To fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara aika gagarumin saƙon barazana zuwa ga ƙasar Iran, wanda ya wallafa a shafinsa na kafafen sada zumunta cewa lokaci fa yana ci gaba da ƙure ma ƙasar Iran, nan ba da daɗewa ba zai zamana cewa idan ba su zo kan teburin sulhu ba, babu wani abu da zai rage a ƙasar Iran. Ma'ana akwai wasu sababbin shirye-shirye da suke yi kenan a kan ƙasar Iran, kamar yadda a bidiyon da suka gabata ilahirin waɗannan shirye-shirye na zo na kawo muku su, na muku bayani filla-filla game da irin shirye-shirye da matakan da waɗannan ƙasashe suke shirin ɗauka a kan ƙasar Iran. Ma'ana dai ina ganin kamar za a ƙara buga gangar yaƙi, domin kuwa abubuwan da ƙasar Amurka a yanzu ta rubuto a matsayin yarjejeniyar da ƙasar Iran za ta karɓa, idan ba ta karɓa ba yaƙi zai dawo ɗanyi a ci gaba da kai hare-hare. Magana ta gaskiya ba yarjejeniya ba ce, kawai umarni ne, ko kuma in ce umarni na saranda aka ba wa ƙasar Iran. Idan ba ta yi wannan saranda ba, za ta fuskanci uƙuba ko kuma za ta ci gaba da fuskantar hare-hare. Ga jerin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka ya aiko ma da ƙasar Iran, wanda su ne kawai ake buƙatar ƙasar Iran ta karɓe su a yaƙi ya ƙare. Idan ba ta karɓe su ba, ma'ana kawai yaƙi zai ci gaba. Wanda abu na farko shi ne ƙasar Iran ta buƙaci za a biya ta diyya na asarori da aka mata a wannan yaƙi, kasancewar ba ita dama ta fara ƙaddamar da yaƙi ba, ƙaddamar mata da yaƙi aka yi kashe-kashe, aka kashe mata da ƙananan yara 'yan makaranta, aka rusa gadoji, aka yi wasu abubuwa da dama. A cikin waɗannan jerin yarjejeniyoyi ƙasar Iran ta buƙaci fa a matakan sulhu za a biya diyya na wannan asara da aka yi. To a cikin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya rubuto guda 4, ya ce ba za a biya wannan diyyar ba, kawai dole Iran ta yi haƙuri, wannan asara da aka mata an riga an yi wannan asara. Sai kuma abu na biyu, Iran fa za ta miƙo 440 kilogram na tataccen uranium ɗin da ke cikin ƙasarta zuwa ga ƙasar Amurka. Ma'ana a kan batun sulhu da ake yi da ana maganar cewa ko dai a fitar da shi wannan tataccen uranium ɗin daga ƙasar Iran, a ba wata ƙasa wacce za ta iya zama amintacciya, wanda farko an ga ƙasar Rasha ta zo ta nuna buƙatar a bata ta ajiye tunda akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ƙasar Iran. Ƙasar Amurka ta ƙi amincewa, daga baya ake tunani ko ƙasar China ko wani abu makamancin haka, ko ma dai su ƙasar Iran da kansu su yi diluting ɗin wannan tataccen uranium ɗin, ko dai a yi wasu abubuwa daban da shi, ma'ana dai ya zamana cewa dolen dole sai an fitar da wannan tataccen uranium ɗin daga cikin ƙasar Iran. Wato a yanzu ƙasar Iran option ɗinta guda ɗaya ne, ita za a miƙo ma wannan tataccen uranium ɗin. Jama'a wannan ba yarjejeniya ba ce kamar yadda na gaya muku, kawai umarni ne ake ba wa ƙasar Iran, wanda aka san cewa ba za ta taɓa cika shi ba, wanda dama wannan shi ne keypoint ɗin rigimar a dai kan wannan tataccen uranium ɗin gabaki ɗaya rigimar take. Saboda haka yanzu Amurka ta yi demanding ɗin wai fa sai dai kai tsaye a miƙo mata da wannan tataccen uranium ɗin, babu maganar ma wani option ga ƙasar Iran, ko ta yi diluting, ko ta fitar da shi, ko ta rage mai ƙarfi, ko ta yi wani abu makamantan haka. A'a, yanzu kawai Amurka ce take buƙatar wannan tataccen uranium ɗin, shi ne option ɗin na biyu. Sai kuma abu na uku, wai dolen dole a faɗin ƙasar Iran gabaki ɗaya nuclear power plant ko nuclear facility ƙwaya ɗaya ake so a yi amfani da shi. Wato ma'ana akwai yarjejeniyoyi da aka ƙulla tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Rasha na ƙera nuclear facilities a ƙasar, waɗanda za a ringa amfani da su gurin ba da wutar lantarki da dai abubuwa daban-daban. Yanzu ƙasar Amurka tana buƙatar wai kada a ci gaba da ƙirƙirar waɗannan nuclear facilities ɗin, ya zamana cewa nuclear facility ƙwaya ɗaya ne za a bari ya zama active a ƙasar Iran. Jama'a wannan ma kun san ba abu ne mai yiwuwa, shi ma kawai buƙatu ne na son zuciya da rainin hankali da suke ganin cewa kamar idan suka buƙata za su iya samu, ko kuma dai kamar takalar faɗa ne, ko kuma neman wata gaɓa ko ƙofa kawai da za a ci gaba da yaƙin. Ƙila ta iya yiwuwa shirin da suka yi suna ganin da nasara. Kun san sun saba haka, idan suka ɗan latsa suka ga jini ko suka shirya wani abu da suke ganin nasara ce, to idonsu rufewa suke yi, sai su jero buƙatu irin waɗannan, kada a ce ma babu wani abu da suka jeranto na buƙatu, ko sun afka ma ƙasar Iran ne. Hasali sai ya zamana cewa wannan shi ne dalilin da zai sa su ce ai ƙasar Iran ta ƙi amincewa ne suka afka mata da yaƙi, misali kenan. Kun dai ji jerin abubuwa guda uku. Sai kuma abu na huɗu shi ne babu maganar a ma saki frozen asset na ƙasar Iran.
ma'ana kuɗaɗen ƙasar Iran da aka yi freezing ɗinsu, wanda nake gaya muku aƙalla sun kai kusan dala biliyan 100 na ƙasar Iran, wanda a farko a yarjejeniyar da aka yi, idan ƙasar Iran ta fitar da wannan tataccen uranium ɗin ko ta yi diluting ɗin shi, ta buɗe Strait of Hormuz, akwai maganar za a cire mata takunkumai, akwai maganar za a sakin mata wannan frozen asset ɗin nata da dai wasu abubuwa makamantan haka. Dan yarjejeniyar tana da ɗan tsafta a baya. To yanzu magana ake ta babu maganar wai ko da a ƙasar Iran ta yi waɗannan abubuwa da aka jeranto a yanzu, za a saki waɗannan frozen asset ɗin, babu su. Kun ga waɗannan ba maganar yarjejeniya ake yi ba, kawai kamar umarni ne aka ba Iran, dole ta bi su, idan ba ta bi su ba wani abu zai faru, wanda shi ne bayan shugaban ƙasar Amurka ya jeranto waɗannan abubuwa, yake cewa fa lokaci na gudu, time yana gudun ma ƙasar Iran, ta yi sauri ta zo ta amince da waɗannan buƙatu, idan ba haka ba babu wani abu da zai rage a ƙasar Iran, ma'ana a matakan da za su ɗauka kenan, wanda wannan su ne abubuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗi. Sai dai kafin ma maganganun shi su yi sanyi, an riga an maida masa da martani, wanda aka ga tsohon kwamandan IRGC wato Mohsen Razi ya fito ya mai da shi ma martani a nashi ɓangare da kakkausan murya zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ma ƙasar Amurka da ƙawayenta, cewa su ma fa lokaci yana ƙure musu, su ma su yi abin da ya dace, idan ba haka ba tekun Gulf of Oman nan ne zai zama kabarin ilahirin waɗannan dakarun sojojin nasu da suka zo suka jibge suna naval blockade da su, ma'ana su ma su gaggauta ɗaukan matakin da ya dace wurin cire wannan naval blockade ɗin da bin wasu hanyoyi da ba su ci karo da muradun ƙasar Iran ba. Idan ba haka ba ko wannan teku na Gulf of Oman nan ne zai zama kabarbaran waɗannan dakaru nasu, a nan za a binne su a cikin teku, ma'ana su ma sun shirya shiri na musamman, kuma dakarunsu da hand is on the trigger, kawai jira suke a ba su umarni su fara ciccilla nasu makamai, a fara ƙazamin ɗauki ba daɗi, su ma a maida musu da martani. Wato an musu retaliation daidai da irin barazanar da suka yi. Wato wani lokaci idan ana da irin wannan kace na ci ɗin, idan aka yi wata barazana daga ɓangaren ƙasar Amurka, kai ka ce komai ya zo ƙarshe, kawai duniya za ta tashi ko kuma za su hallaka ƙasar Iran. Amma kuma sai ka ga su ma kansu a ɓangaren ƙasar Iran ɗin babu tsoro, sun mai da nasu martanin da su kansu abokan gaba idan suka ji fa za su gane cewa fa to fa da muka latsa mutanen nan ba su latsa ba, mu ma ga irin barazanar da suka mana. Sun sani cewa suna da sojoji aƙalla kimanin 15,000 a wannan teku, kuma kuna ji dai ƙasar Iran ta ce dakaranta ba su ma fa hannuwansu duk yana kan botul na harba makamai, su ma umarni suke jira, kamar yadda ƙasar Amurka take cewa idan ba a karɓi waɗannan yarjejeniyoyi ba za ta yi retaliation, za ta yi kaza, za ta yi kaza. To fa su ma fa Iran sun ce a shirye suke tekun Gulf of Oman ya zama kabarin waɗannan sojoji na ƙasar Iran. Kun ga an yi martani da daidai da irin girman barazanar da suka yi, su ma dole su ƙara lissafi, su ƙara shiga cikin taitayinsu. Sai kuma 'yan abubuwa da suke ci gaba da faruwa, an ga an kai hari kan Baraka a nuclear power plant na ƙasar UAE, wanda a da an ce ba a san waɗanda suka kai ba ma a tabbatar da cewa ƙasar Iran bace ko ba ƙasar Iran bace, har aka yi tunanin ko shiri ne na ƙasar Yahudu domin ta yi gadin ɗin rikici tsakanin ƙasar Iran da sauran ƙasashen Larabawa. Har aka ji shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian yana maganganu akan yadda waɗannan mutane suke ta ƙoƙari sai sun haɗa yaƙi a tsakankanin ƙasashen musulmi, da kuma wani abubuwa wanda bai dace ba da ƙasashen musulmin suka fara yi na ci gaba da haɗa alaƙarsu da ƙasar Yahudu. Har nake kawo muku bayanai na cewa fa sun fara karɓan air defense system ɗin mallakin ƙasar Yahudu, wanda ita ta ƙera shi, wato Iron Dome da anti-missile na Iron Dome, za su kare kansu da ƙasar Iran. Ma'ana wata alaƙa mai ƙarfi kenan tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar musulmai, babban magana, wanda wannan alaƙa mai ban haushi da ban takaici an ƙirƙire ta ne tun a mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na farko, wanda wannan alaƙa ake kiranta Abraham Code, wato wai wani abun nan ne aka kawo, haɗaka shi aka kawo na mabiya addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wai yanzu a ce wai da ƙasashen musulmi wai da ƙasashen Yahudu wai su ne za su haɗa kai, wai su mabiya addinin wai Annabi Ibrahim wai su ringa kare kansu, suna wasu huɗoɗi na zumunta da na defense system. Wato wannan abun ya matuƙar ban mamaki, rainin hankali ne zalla yau a ce mutanen da duk duniya ba musulmi bayi da barazana kamar su, a ce kai kana ƙasar musulmi za ka zo ka haɗa kai da irin waɗannan ƙasashe. Akwai abun ban mamaki, wanda wannan kamar wani kasuwanci ne ko wani abu da aka yi a tsakanin ƙasashen Larabawa, kamar yadda na gaya muku kullum dai farashin shi ne kawai kare mulkinsu. Wato idan kana son ƙasarka ta zama lafiya ka ci gaba da mulkin sarauta har ka mutu akan mulki ɗanka ya gaje ka,
dole duk wasu irin tsare-tsare irin waɗannan da aka kawo ka bi kai samina wa ɗana, irin su ne dai ake ci gaba da yi a tsakankanin ƙasashen Larabawa. Sai kuma batu na ƙarshe abin da ya faru a kusa da Beth Shemesh a kusa da Jerusalem a Thomas Facility, wato wani kamfani ne na ƙera makamai na ƙasar Yahudu wanda shi ne last bus stop, irin maƙura na ƙarshe kenan. Duk wani nau'in ballistic missile da ake ƙirƙira a wannan kamfani ake ƙirƙirarsa, da ma maganar aerospace irin rocket ɗin da ake ƙirƙira na zuwa sararin samaniya da dai sauransu, da harba satellite da yawanci a nan ake ƙirƙira. An ji wani babban blast ya tashi a kusa da wannan kamfani, wanda wannan blast ɗin an ce mafi akasari daga sassa daban-daban na ƙasar Yahudu, sai da aka ga wuta da tartsatsin da ya tashi a wannan guri, wanda ba ƙaramin tashin hankali aka shiga ba a cikin wannan bayan faruwar wannan blast ɗin, wanda nan da nan yanzu haka an duƙufa ana ta bincike a gano menene yake faruwa. Shin ƙasar Iran ita ma ta fara amfani da the same strategy da irin waɗannan ƙasashen suke amfani da su ne? Ka ji wani abu ya faru a cikin ƙasar Iran, musamman farko-farko kafin a fara wannan yaƙi, an ji irin wannan blast ɗin ya tashi a cikin ƙasar Iran, wanda daga baya dai aka yi rufa-rufa ba a fitar da asalin abin da ya faru ba, amma dai mafi akasari an san aiki ne na jami'an Mossad suke triggering ɗin irin waɗannan abubuwa. To su ma fa wannan kamfani an kai masa farmaki, ma'ana dai akwai wani abu da ya faru gagarumi, wanda wannan abun ya wuce lissafi. Ina ganin in ka shiga kafafen sada zumunta musamman Facebook, za ka iya ganin bidiyoyi na yadda wannan blast ɗin ya tashi a ƙasar Yahudu, wanda ake tunanin kamar wani motsi ne na ƙasar Iran na nuna cewa fa irin waɗannan cibiyoyi farmake-farmakenta za su iya kaiwa kansu, kuma ita ma a shirye take ta lalata su kamar yadda ƙasar Yahudu take ta faɗi tashi, ta ga sai an lalata dukkan wata cibiya ta ƙera makaman ƙasar Iran da dai abubuwa makamantan haka. To wannan shi ne abubuwan da suke faruwa daga daren jiya zuwa yau game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. Kun dai ji sabuwar barazana da shugaban ƙasar Amurka ya yi, kun ji martanin da Mohsen Razi ya yi, kuma kun ji tashin wannan blast da ya faru a cikin ƙasar Yahudu, wanda ana nan ana bincike ba a fitar da takamaimai menene yake faruwa a wannan guri ba. Jama'a wannan shi ne abubuwan da suke faruwa, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.